Aisha. Na'am Alhaji ka. Kama abincin nan. Halala and you girl. Halala and you girl. Halala and you girl. Na ga tun da zan ina ta jiran ka baka dawo ba. Abincin har ya kusa sanyi. Ki bari kawai da Abdullahi Mazaja. Na tuna zaki ka abinci wa usha za su yi. Ai da ni da abinci. La ila. Matasa wannan dauki abincin da shi. Ku shigo. Assalamu alaikum. Matasa. Ya Alhaji. Kwana biyu. Kwana biyu Alhaji. Go daga gewayen gonan ka muke. Go ina ga ma an kawo gudun da na ci ba ka wannan yanin ba shi. Thug life. Na ga roron wake yanzu dai a roro mana abinci a gidan nan mu samu mu san bada a cikin mu. Abin da muka dafa a gida. Ba abin da ku dafa Alhaji. Nan na wanke su gaba ɗayan su. To kuma tun ban magana ban gane bane. Ta ba ku amsa. Mu da abinci ɗaya muke kuma tun safe shikenan. Alhaji to yanzu ya rayu. Alhaji ko garin kwaki babu a gidan nan? Ka duba bawon Allah ba. Zo nan. Ka je makaranta kuwa? Na je wa. To Kai ba ka wuce Allah da Kar ka mushi fada mana hankali ake bi. Alhaji to yanzu dai abun nan dan garin rogon nan dai da aka yi ji abun nan dai a sai da za a yi ni wallahi yunwa nake ji Alhaji. Ba komai ba a ciki. Ba komai. Ajiya in ji. Ka ci? Kai abba. Wallahi zan ci kane ka gugurin nan. In ka cinye gugurin nan. Ko ba ni. Ka ga yaro? To yanzu ya Ci. Ka ci me? Kai? wani yaron ne mai zai ci. Ce hajiya abinci aka ta fara gidan da wai Allah ya sa abinci ni duka za su gane kan wannan abu. Ne amma wannan gida ce ba abinci.